Alaikum jama'a na wannan jiha da wannan ƙasa ta mu ta Najeriya mai albarka. Har ila yau dai muna muku tallar takin mu na zamani, takin da ke sa gona aminci, ka sa taki gonarka ta yi banya, shuka ta baka 'ya'ya, to sai taki. To ga ɗan nagari, wannan shi ake cewa ɗan Buhari nagari na kowa mugu sai mai shi. Allahu akbar. Taki ne wanda idan wanda ya same shi to kakar shi ta yanke saƙa. Taki ne wanda yake da aminci da alfanu ga manoma, tun daga manoman rani da manoman damina. Kuma ga ƙwaya ce nan ma kuna gani na haska muku. Taki ne wanda yake na ainihi mai inganci, kuma sannan ga urea. Wannan shi ne ake ce ma camba ɗan Legas, wanda taki ne wanda taki ne yadda ya yi shekara 40 ana amfani da shi. Taki ne wanda gona ta san shi, duk manomi ya san shi. To ka taho, ana sai da ɗaiɗai, ana sai da sari a nan jihar Zamfara, a birnin Gusau, sabuwar kasuwa, layin 'yan hatsi, shagon Sani Dogo mai taki. Gashi muna muku talla. Wannan kuma da kuke gani shine ake ce ma Tak Agro, wato CBN, takin nan na kamfanin CBN. Tak Agro kenan, CBN ba. Allahu akbar. Taki ne wanda ke da aminci, taki ne kuma wanda yake da kyau. Wancan kuma da kuke gani ga can ina nuna muku shine ake ce ma Dan Dauda, wato Zam Agro, ko kuma ka ce mai galma. Taki ne wanda yake da aminci ga gona, mai kyau, wanda idan ka sa shi ga gona ka bane sai an ce maye kake saboda tsaban noma. Don gonarka za ta yi yabanya, ta yi kyau, ta yi aminci. Sannan kuma wannan shi ne ake ce ma urea Indoroma, wanda shi ma kusan hali ne ba sai na haɗe ba, musamman ma ga manoman shinkafa, ba sai na muku wani bayani ba. Sannan wannan kuma da kuke gani shi ne ake ce ma Inta Agro, shi ma har ila yau muna muku tallar shi gashi. Sannan ɓangaren kuma abincin dabbobi muna sai da dusan masara, dusan alkama, kamar su Safale, Diamond, Kings, mai kwabo, ga dai sunan kala-kala, kowace kala muna saidawa. Sannan muna sai da ƙulin shanu, ƙulin nan da kun kaji ana labari, mai sa dabba nama, ya ƙara ma dabba mai, ya sa dabba shan ruwa, ya tara mata ruwan nono. Ƙuli ne sabo, har ƙamshi yake ƙulin nan. Ƙuli ne wanda kai ko baka san ƙuli ba, in ka kashe sai kaga ya burge ka, sai kun za ku gashi. Sannan kuma muna da kamfa, kuma wannan da kuke gani gashi nan shine ake ce ma kamfa. Gashi nan ina tabawa, shine ake ce ma kamfa. Wato kamfa taki ne wanda shi kadai yake bai da wani kala ciki ne in ba shi ba. Kamfa kenan, kamar dan lawai, akot, wakot da dai sauransu. Shine ake ce ma kamfa, shi ma muna da shi. Sannan muna da yabanya. Allah shi hishe ki fari, kun gane shi, kuna gani gashi na an sa yabanya. Shi ma taki ne da ke gare bai da ƙasa ko ƙwara guda, sannan ga aminci, wanda insha Allah ta'ala rabi idan ka sa shi ga gonarka to bana sai an ce maye kake, saboda 'ya'yan da gonarka za ta zuba maka. Idan gyaɗa kai, Allah ɗaya sa abin idan kana buhu 10, in ka sa takin ga ɗaya daga cikin takunan ga, ko wannan ɗan CBN, ko mai galma ɗan Daura, ko urea, ko ɗan Legas, ko ka sa kamfa, ko ka sa yabanya, ko ka sa sabon takin ga Inta Agro, in kana buhu 10 to bana sai ka yi 40. Idan kana buhu 40 sai ka yi 80. In kana 80 sai ka yi 120. Sai dai wanda ya zo ya gani. Da manoman rani da manoman damina muna muku talla, sai kun zo ku gani. Taki ne mai albarka gashi a nan jihar Zamfara, a garin Gusau, sabuwar kasuwa, titin 'yan hatsi, layin 'yan hatsi, shagon Sani Dogo mai taki. Domin ƙarin bayani ga lambar mu 09064430469, ko kuma 07080925797, ko kuma 07069414768, ko kuma 08087761638. Sannan ga dusa ta alkama.
wanda zai shigowa ne da marici. Ga dusa alkama nan kuma muna hasko maku, ita ma dusa alkama ce kala-kala, dusa ce mai aminci, dusa ce mai liko-liko wadda ke sa dabba shan ruwa, ta ƙara mata ruwan nono, ta sa dabba lahiya, ta sa dabba mai. Sannan kuma ga dusan masara, idan ƙaramin buhu kake so akwai shi, in ma babban buhu kake so akwai, in tiya kake so akwai, in ma rabin tiya kake so akwai, ko gungu da kake so muna badawa. Da hakin gyada da kowa da duk dai abin da ake bukata na dabbobi kala-kala, da abincin kaji, ko wanda ake bukata muna da shi. Mun gode sai kun zo.